kai daɗe kare masifar nan lalle fa sai ta dira a gidan sarauta. Yaron da ya tasa siyan ko sai mu muka siya mishi ko gonan ubansa zai siya. Kuma ni ban ɗauke ka a bakin komai ba. Ko sai cire shi ba takarar dole ne. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. To don uban ta ku ita hukumar. Ba dan Karima ba, ba dan Asiya ba, ko dan Aiba ne. Wallahi mun san da zamu yi. Puzzle is there is a woman who is having an affair. Garin Dan Isa. Ita fa siyasa kasuwar bukatanci. Wani da gaske ba guri ne da ka tausaya wani. Kicin ya kawo wani sassauci. Kai abin da za ka samu talakawan ka suke can duk abin da ya same su. On track again with a movie full of controversy. Garin Dan Isa. Malamai su zo na mazaune su na malamai. Sarakuna su tsaya iya sarakuna. Ɗan siyasa a wurin siyasa. Kana son mara fito mummunan kalmomin da ba na so akan masarautar mu lalle sai ya zalunci talakawa. Wannan kuɗi ka so naka da za ka samu miliyan 300 ne. Cip za ka samu. Duk mutumin da aka faɗa wa magana sau ɗaya bai aikata abin da aka ce ba rashin sani. Garin Dan Isa daga kamfanin DHR Productions. Sai aka rayuwa da ta kasance in Allah aikin gama ya gama. Garin Dan Isa. Kika zama dubi na mai sana fahimta haske na alkawarin da na ɗauka ba za ni saka tafiya ba. Ka zama madubi na mai sana fahimta haske na alkawarin da na ɗauka ba za ni saka ka kuka ba. Garin Dan Isa. Labari da kuma tsarawa Tahir Lawan Yaro. Da ƙara ganin ka da ƴata Nabila maganin bari karan maguzawa. Shiryawa da kuma ɗaukar nauyi Lawan Rabiu Crown. Ba da umarni Ahmad Aliyu Tage. Ban taɓa jin kunamar bindiga ta ba tare da na sake ta ba. A shirye muke ka kashe ni. Garin Dan Isa.